ya stop here yawwa amma gashi fa gyara sosai kai da Allah sauri nake kun san aiki na fito dan ya hakuri mana ai yanzu a gaba ina dan Allah dan annabi wallahi aiki na kace dan Allah ka dan ya hakuri ya karasa abin da zai ba sai kauce ba yanzu yau waje ka da mata ka ne zan daure ne sa aka kira ka ya bayani kai amma gaskiya kun rena mun hankali wallahi